Gfresh, Alamin, Kano State Material, angon Sayyada, Sadiya, Haruna, bada kanka amaki. Bada kanka ante. Bada kanka gurde. Mewaru. This is the best couple of the year, ladies and gentlemen. You gotta come right over and hear a lot of gist that we have. You know what it is? Kwangane go. Masoyan mu muna son ku masoyan mu muna son. Sweetheart ki tashi daga bacci mana me faru? Magana muke video muke yi. Masoyan mu muna son ku ku kuma makiyan mu ku ci uban ku makiyan mu ku ci uban ku. Nan ne ka sha wannan a da tsini to Allah kara hajiya lafiya baka ruwa wallahi dukkan mu gaba daya mu muka san kadan halal Allah ya dauka mana kai Allah wallahi tarayya Allah ya baka Allah ya dauka mana kai dan halal jajan aiki na amana mu muka san kadan kai dadi Pi Hornets team. The future of Pi networks. Pi Networks depends on the process of its transition from the testnet to main operations and the adoption of the app in the Pi Network ecosystem. Frequently asked questions about Pi Network is, will Pi ever be worth money? The answer is yes if the Pi Network ecosystem continue to expand. Pi communities such as pioneers can help to create a larger and more vibrant Pi ecosystem, and this can't happen unless Pi community take action themselves by taking one of the major goals to archive. The goal is utility creation, developing utility Pi apps by using Pi developer tools. Introducing Pi Hornets team. What can we do for Pi? Pi Hornets team is a strong community ecosystem of pioneers that uses their own effort to contribute to Pi network in creating real utility for Pi. Pi Hornets team works with developers around the world to provide more real use cases for Pi coin. It's time to join the team. Visit our site on Pi browser to join the team. Pi, the second generation of cryptocurrency. Yau lokaci yayi angon Sayyada Sadiya na ba da kanka amma ke na ba ka da kanka gurne na ba da kanka ante ki duk madara bari in gwada wani abu ko chali dan sabulmul saurayi Alamin chali dan sabulmul saurayi Sayyada Sadiya Haruna kin dace Sayyada kin ta ko sa'a gaskiya ne kin ta ko sa'a haka ne kin ta ko sa'a Sayyada Sadiya Haruna dan sabulmul saurayi ba ta ko sa'a kin ta ko sa'a dan sabulmul saurayi kwalta ta kare ai yau kwalta ta kare daga yau aure an daura daga yau aure an daura kuma kwalta ta kare haka ne kwalta ta kare general leni general ritaya ne ni a cikin yan kwalta shugaba ne aini Sayyada kin tako sa'a kin tako sa'a my baby kin tako sa'a Gfresh Alamin Kano State Material jikidin madara kunu wasu kubewa kin tako sa'a Sayyada kwalta ta kare marke ya kare mun zo kan danja ba tsaye da shugaban yan kwalta na abba gida aka yi abin tarwata ka shiga zuciya Sayyada Sadiya Haruna kayi rusau darajar Sayyada Sadiya Haruna abu da muna hanya ka shiga zuciya ta kayi rusau mun yi makau na yan ganima su zo su ɗiba ganima kowa ka ɗabi ganima
Jali. ai na Jali MSK. eh Na ce ma kwalta ta kare. Kwalta ta kare. Na ce ma kwalta ta kare. To masha Allah, yanzu ango da amarya me za ku ce game da wannan aure naku da Ubangiji ya nufa? So alhamdulillah, you know, cause Amaryarsa, she's even so speechless because today is the most happiest day ever. Masha Allah. Ban taba samun ranar da na yi farin ciki irin yau ba. Masha Allah, mu shaida ne. Yawa ganin cewar wait mana. Ganin Ganin cewa me? Ganin cewar Ganin cewa me? To ganin cewar an sha samun matsaloli a baya amma yi ne da za a yi auren aka zo abin ya fasa yanzu sai gashi a tabbatar me yasa wannan karan kuka yi tunanin ku koyi aiki ne dan uwanka. Din ta ma gaba ɗaya na wayar tamani ne. na gani na gani So ka gane? na gani Ita amarya ta ko? Ba na son gaya muku komai ne. to shikenan to dai bari mu ji daga bakin ta da farko abin nan ina jin akwai ma inda aka taba jinki a lafiya maganar kefa ba zance ko wai kawai an yi haka ne don a ɓadda kafa ne a zo a yi abin ba tare da mutane sun sani ba ko dai a'a da farkon kin bijire din ne yanzu sai kika dawo kuma kika yadda kika amince akan aiki. Yau 16 of June 2023 shekara na 8 ina zauranci aure na sun 3 ake ana fasa saboda ina gaya ma al'umma saboda kowa ya sani to na zo duniya na raka mata ne da ba zan yi shiru in kama baki na ba Allah ya bani miji daga sama in uwansa danginsa kowa na so na shi yana so na Kuma ta jikin shi don madara duk kubewa. Kamar ya jawo da farko da aka yi niyyar auren aka samu matsala da aka fasa yanzu. mutane ba Munafukai ne. gaskiya Allah mai faɗa ka boye ne ma ka Ka bayyana samu. Assalamu alaikum. Sunana Abubakar Ibrahim, popularly known as Gfresh, Alamin, Kano State Material, angon Sayyada, Sadiya, Haruna. Wai masoya mun ga dubun dubatar miliyoyin dandazon addu'a. To dan Allah dan Annabi yanda kuma mana addu'an nan jiya. Yanda kuka mana addu'an nan jiya irin ta za ku ci gaba da mana me faru? Masoya ku ci gaba da don mana addu'a ba ku san bakin wani ba a san bakin wani ba a ci gaba dan Allah. Kuma ni Abubakar Ibrahim Gfresh Alamin ba za mu daina gode muku ba ni da matata Sayyada. Sannan matata ta tafi aikin hajji yauwa ta tafi masallacin masoyi masallacin Annabi kenan yes. So masu kira na da mun magana ya me faru dina me faru za a yi dina exclusive matata kwana 13 zuwa kwana 14 na bata dududu. So alhamdulillah zami exclusive shutdown in Africa zami not only the northern part of Nigeria Kano State Material me and my wife za a yi dina wacce kowa zai zo ya ji daɗi masoya za a haɗi yan ƙasashen waje duk a zo a haɗu a garin Kano matata kwana 13 na bata zuwa 14 yau wasu za mu yi updating ɗinku kuma alhamdulillah kuma duk mun gode kowa da kowa duk duniya masu cillawon mana addu'o'i masu wanda suka zo masallaci wanda suka bi ni suka sha rana na gode wa MSK na gode wa Abubakar Bashir mai shadda thank you so much da ya ɗauki nauyin sadaki Abubakar Bashir mai shadda na gode sosai na gode wa Amsar da gudunmawar da ya turo min na gode wa mata da maza masu mana dandazon addu'a so long. So mommy ke ma muna gode miki muna gode nan sabon manager na wanda ake kira da yaro da kudi akan TikTok in dai kana yin live so shi na bawa shi muka yi signing agreement da shi as in my new manager shi ma ya ba da gudunmawa sosai za a yi dina mai karfi nan da sati biyu sannan kuma masu cewa wai menene hayya me yasa kuka boye kun fiye faɗa kai da matarka ba wani faɗa da muka taɓa yi ina gaya muku ni da ku muke wannan maganar ko to ni da ita mun shirya ne muga okay sweetheart suwaye ta ya zamu gane masoyanmu da makiyanmu okay mi fada kici amma da so da tsela wa me waru kun ga wanda ya faru to yanzu mun gane who is who and who is not who Kano State Material no Sayyada Sadiya Haruna ba da kanki me faru Mama wannan kawata yayarta ta haihu in ga miki yaron fine boy. Bari nuna miki ci gani. Wasu Khadija mutunci. Ba su da lafiya. Video call je fa kai. Ya barka. Yaya gida. Sannu barka Allah raya. Yaron